Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sallah. Da fatan an yi sallah cikin koshin lafiya. To ina yi ma kowa da kowa barkar sallah. Sannan wannan satin ba mu saki sanin masoyi episode 8 ba, saboda hidindimin sallah kowa yana ta sallah, kuma sai muka ce to bari mu je hutun sallah. Amma sati mai zuwa za mu saki sanin masoyi episode 8. Da fatan kowa da kowa ya yi sallah cikin koshin lafiya. Allah ya amsa ibadunmu, kuma Allah ya maimaita mana. Kada ya kumanta, naku Musa Imam Faruk Hassanin Masoyi, ku huta lafiya. Assalamu alaikum. Ina son ku masoyana. Bye bye.